Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kai harin ta'addanci a garin Baidi da ke yankin mazaɓar Tangaza a jihar Sokoto na Najeriya. Idan wannan shi ne zuwanka na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun rahoto da zamun ɗora. Kamar yadda muka samu labari mai tayar da hankali, wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Baidi, mazaɓar Tangaza cikin ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto da ke yankin arewacin Najeriya. Wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, inda al'umma suka shiga cikin baƙin ciki da tsananin damuwa. Rahotanni daga garin sun bayyana cewa 'yan bindiga sun kai farmaki ne a wasu gidaje da kasuwanni, lamarin da ya yi sanadiyar asarar rayuka da dama. Yankin ya kasance cikin tashin hankali yayin da mutane suka yi ƙoƙarin tserewa daga wurin harin. Iyaye da yara suka kasance cikin tsananin firgici, yayin da wasu suka rasa dangi da 'yan uwa da abokan arziki. Bayan harin an gudanar da jana'izar da waɗanda harin ya ritsa da su, sannan kuma kana suka rasa rayuwarsu. An gudanar da jana'izar su cikin mutunci bisa koyarwar addinin Islama. Mutanen garin sun halarta domin yin ta'aziyya tare da nuna jimaminsu da alhini ga iyalan mamata. Jama'a sun nuna tsananin bakin ciki inda suke kuka da hawaye, suka mamaye fadar garin. Wannan lamari ya sake tuna mana illar rashin tsaro da ke faruwa a wasu sassa na arewacin Najeriya. Yayin da mutanen garin Baidi sun yi kira ga gwamnatin da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro a yankin kamar yadda suka bukata. Hukumomi sun yi alkawarin gudanar da bincike domin kama masu laifin tare da hukunta su bisa aikin da suka aikata na ta'addanci, tare da ɗaukar matakan hana sake faruwar irin wannan al'amari nan gaba. Yayin da al'umma ke fatan cewa za a hukunta masu hannu cikin wannan mummunan aiki domin kawo adalci ga wanda suka rasa rayukansu. Harin 'yan bindigan a Baidi ya haifar da tsoro da fargaba a zukatan al'umma. Mutane sun daina gudanar da ayyukan yau da kullum, yayin da wasu suka bar gidajensu domin tsira da rayuwarsu. Hakanan yara da matasa sun fuskanci matsala wajen zuwa makaranta, yayin da kasuwanci ya ragu. Wannan lamari ya ƙara bayyana muhimmancin tsaro ga rayuwar al'umma da ke garin Baidi. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Al'umma na kira ga gwamnatin jihar Sokoto da hukumomin tsaro da su ɗauki mataki masu tsauri domin tabbatar da cewa irin wannan lamari bai sake faruwa ba. An kuma yi kira ga haɗin kai tsakanin al'umma da hukumomin tsaro domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a yankin. Muna roƙon Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu, ya gafarta musu, ya ba iyalansu haƙurin juriya. Mu zama lafiya.